Rasulallahi kai ne muradina, duniya da sam ba a yi kamar ka ba. Da sunan ka Ubangijin da ke sarrafa duniya, yau ma na zo gare ka ya mai wahadaniya. Ka cika ni da arzikinka don matsayin shugaba. Ya Rabbi kayo dubin salati gun adali mai matsayi wanda annabi ne kuma mursali. Allah sanya da duk sahabbai ban bar su ba. Wasila na rokiya ilahi ka daɗa masa har da fabila domin cikar umarni nasa. Tare gama ne na anbiya ban ga irinsa ba. Summa salatu alaika Mustapha mai alkausara, ni a kogin kankana nutse abul zahara. Duk masoyin ɗan Aminatu ba shi da fargaba. Haske ƙaran a zuciya ya sarki gwani, harshe na tsarkake shi kuma kai mun lamuni. Domin zan yaban wanda ba a yi kamar sa ba. Ni na yi nufin yabo ga manzo albashari, na yi rashi na abubuwa bani da kokari. Ya alhadi roƙon da na yi ka shigen kan gaba. Mukutari mai masoya lamba ɗaya, Allah ya bashi dukkanin matsayai kulliya. Dukan wani mai yin musu akan haka bai san shi ba. Shugaban duka duniya baya shi nai nazari, ya mabuɗin shirya mabuɗin alkairi. Dukka mai ƙaunar ya bi ni tona ya awan gaba. Duniya ta samu haske dalilin annabi, da saukar sadu ya yaye shirya ta saman kari. Wanda duk ya so shi ya bi shi ba shi da fargaba. Al-Mustapha yana ƙayatar da ni, don hada makiyansa sun jinjina masa mun gani. Taimakon sabon bukata ne ya shugaba. Taimakin duka kafirai ya abin alfahari, shi ya karya dukan gumaka ya shimfiɗa zikiri. Dole in nemi taimakon ka dan ba a yi irin ka ba. Jini na da dukan abin da ke da zuciya, na sallama rayuwata ga kairul anbiya. Kuma na yi tawassali da annabi ya shugaba. Ya shugaba a sanda ya zo duniya, haske ya gama ko'ina. Rama ta sauka dole mi yi maka jinjina. Mai matsayi wanda har a yau ba mu ga irin ka ba. Na Amina ce mahaifiyar abban Fadima, tsarkakakke ne Amina abbagun Hashima. Na yi nitso a ɓangaren su ba a ganni ba.
Muradina Mustapha abin sona a zuciya, na sallama dukka komai gare ka abin biya. Dukkanin makiyinka bai da nisuwa sai fargaba. Matattarar sani abul Fadima miji na Khadija ta abin so na sallam. Abin alfari ni kai nake ta yabo shugaba. Ma'asalam yan uwa masoya kairil wara, ni dan karamin ku awwal anan zan tsahira. Ya annabi sadamu a ceton kasan gaba. Rasulallahi kai ne muradina, duniya da sam ba a yi kamar ka ba.